kande ana ciki eh to yawa madalla ina shirin gidan lahiya eh lahiya ne madalla son ka in dan watsa ruwa ana kaima ruwa aha eh to madalla ina wayannan take yawa yawa kande lahiya lahiya da kabul a'a kande lahiya da kabul ba sa zani a'a agogon kande kande wallahi ki sake ni na ki sake agogon wallahi kai kana saki dan ko ba ka saki kande to salama alaikum ka sake ni ko ba ka saki kana saki dan ko ba ka saki kai mi nake gani haka na kana saki na inna ke kande ko kama ni ko kama ni kana saki na ko ba ka saki kabul kabul la taba gam wallahi ana saki na ko ba ka saki jama'a inna lillahi wa inna ilaihi wallahi kabul ni wa mi za ka gani haka wa kuwa ka ne za ke kande mijina mijiki ne wannan sunna na ga miki kai kere kai ga sanin za ta wallahi tallahi ku kama ku kama ta ku kama ne abun haka yayi zahi kai eh haka yayi zahi wanga abu ya sake ni in baki hankali ba qur'ani hakke na kai ga jikinki a kubarta tahi kubarta kande a mi dum ya kawo wanga abu ni mi yasa mi kana ita wa ko baka ita kana gani abun mai ruwa mai iskoki aljanu sun taso mata shine zaka tsaya ba ba aljanu kowa lahiya taras ba ni da kowa lahiya taras da kabul ke same ni duke zani miji ki saki ne nake so wai daga shugowa ta ta kai ruwan ka ashe wai ta kai ruwa ashe ta sa abin da ta kande ana rabai ki sallah zaki gaza alwala kande eh kai ni na taho ne wai dai in zo in ji abinda kika je kika ga mana in ji yaya ne abin yake to bari da ta kashe da ƙara ta faɗa muku shin mina na kika buƙata ni abinda nake buƙata